Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu da ya gabata na yin bayani akan waɗannan fractions ɗin. Mun yi wannan, mun yi bayani akan shi, har mun yi solving ɗin shi. So a yanzu za mu je ga na biyu. Ma'ana idan ka ga fractions haka da alaman ɗebewa a tsakiya, me ya kamata ka yi? So tambayan tana cewa ne, ga solution ɗinmu, tambayan tana cewa ne 5/8 a ɗebe 3/5. So kamar yanda bidiyo ya gabata, lokacin da muke solving na farko, na yi bayani cewa in ka ga plus a tsakiya za ka nemo LCM. So wannan ma in ka ga minus ko alaman ɗebewa a tsakiya, za ka nemo abin da ake ce ma LCM. Saboda haka a wannan case ɗin we are to find LCM. LCM shi ne abin da ake ce ma lowest common multiple. Yaya ake samo LCM? Abin da ake nufi shi ne wajen nemo LCM, za ka lura da lambobin da ke ƙasa, denominators kenan, saboda waɗannan na saman ana ce masu numerators, waɗannan na ƙasa ana ce masu denominators. Za ka lura da denominators ɗinka sai ka gani wannan nan muna da 8, nan muna da 5. So idan an dinga ninninka 8 da wani number daga 1 misali har zuwa 3, haka in an ninka 5 da wata number daga 1 har zuwa 3, za a samu wata number wanda ta yi daidai da wannan da wannan. Misali, idan za a samu, to ita ce LCM ɗinmu. Idan kuma ba za a samu ba, muka ga alamun ba za a samu ba, to na ƙasan, lambobin ƙasan sai kai multiplying ɗin su biyu, sai a yi sau ɗinsu, ce 5 sau 8. Bari mu ɗan buga misali mu gani. Nan mu ce multiple of 8. A multiple of 8 za mu iya cewa 8 times 1, wanda shi ne muke da 8, sai mu zo mu ce 8 times 2, shi ne muke da 16, sai mu zo mu ce 8 times 3, shi ne muke da 24. Za mu iya zuwa mu ce 8 times 4, shi ne muke da 32. So mu je multiple of 5 shi kuma mu gani. Sai mu ce 5 times 1, muna da 5. 5 times 2, muna da 10. 5 times 3, muna da 15. 5 times 4, muna da 20. So mun yi multiple of 8 har zuwa 4, mun yi multiplying by 1, 2, 3, 4. Haka ma multiple of 5. So a nan da mun samu wata number, misali yanda muka samu 16 a nan, nan ma mun samu 16. To wannan 16 ɗin ta zama multiple ko LCM na lowest common multiple. Dama za ka ɗauki lowest ne, wanda ya fi ƙanƙanta, wanda ka fara samu, na wannan da wannan. To amma da ba mu samu ba, babu wani number a nan da nan da suka yi iri ɗaya. To sai mu zo sai mu ce tunda ba mu samu, sai mu ce 8 sau 5. Our LCM is equal to, or implies that 8 times 5.
which is what? 40. So yanzu mun samu LCM ɗinmu a matsayin 40. To sai mu sa 40 ɗinmu a nan. Sai mu yi haka. Sai mu zo mu ce 8 za ta shiga 40 so nawa? 8 za ta shiga 40 ne so 5. Ko kuma ka ce 40 in an raba shi 8 me za a samu? Za a samu 5 ne. Saboda haka to 5 ɗin nan da muka samu sai ka ce to 5 ɗin in 8 ya shiga 40 so 5 sai ka ce 5 ɗin kuma sau wannan 5 ɗin na sama. Ka ga mun samu 25. Kar mu manta minus ne a tsakiya kuma za mu sa shi. Sannan sai mu zo na biyu sai mu ce 5 za ta shiga 40 so nawa? 5 za ta shiga 40 ne so 8. Ko kuma mu ce 40 a raba ta 5 nawa za a samu? Za a samu 8. So wannan 8 ɗin sai mu ce so wannan 3 da yake sama. 8 so 3 ka ga muna da 24. Sai mu yi haka equal to sai mu ce yanzu muna da 25 a ɗebe 24. Muna da 1 over 40. Muna da 1 bisa 40. Wannan shi ne amsanmu. Biyo mu a bidiyo na gaba in Allah ya so yadda za mu ci gaba da na 3 da na 4 har zuwa na 5 mu ga su ma yanda suke. Kar ku manta ku yi following ɗinmu a wannan kafa kuma ku yi subscribing ku danna mana ƙararrawar sanarwa a YouTube inda da zarar mun sa wannan bidiyo na ilmantarwa za ku gani. In Allah ya so yadda za mu ci gaba da kawo muku wannan bayanai cikin harshen Hausa da Turanci a hankali a hankali.